salihi ne ya kwanta barci mallam sai ya ganshi a bacci yana tafiya a dokan jeji shi kadai a jeji sai dinga jin karan wata halitta mai ban tsoro da yayi ga sai ga zaki ne murgujeje sai ƙara gudu zakin kuma ce da wa aka hada bare kai ba a cikin bacci can sai fada rami ko ka ce rijiya a rijiyar kuma sai ga kumurci murdadde bakin maciji a ƙasa yana jira hasbunallah amma kuma sai rike igiya igiyoyi guda biyu rike a cikin rijiyar yadda aka nuna mai amma igiyan nan ga beraye bera daya farar bera ce ka taba ganin bera fari ɗaya kuma baka ce berar suna cin wannan igiyar da gaske suke yi don igiyar ta tsinke kun san me zai faru a daidai lokacin kuma da ya daga a jikin bangon rijiyar sai ga wani rami sai zuma sai dinga lasa lasar zuman sai ta mantar da shi halin da yake ci ana cikin wannan walanke luwa sabatta juyattar sai farka sai gumi ashe bacci nake to shi ne ya je gun wani malami ya ce kato ya ce wallahi abinda ka gani din nan wannan zakin nan mala'ikan mutuwa ne ba yana bin ka ba haka yake bin kowannen mu matsala ce ta lokaci kawai قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون غيا مس ملائكه متوا a cikin sura mai lamma 36 yace wannan ramin nan da ka fada kabarin ka ne berayen nan guda biyu dare da rana ne mana kuma wannan igiyan nan kwarar igiyan nan kwanakin ka ne ma'ana yau da gobe ke cinye ma kwanakinka la ilaha illallah so symbolical symbolization wannan bera farin nan na nufin hasken rana kenan bakin bera na nufin me yawa waqtilafin layli wan nahar yau da gobe su suka samu gaba bamu da gemu mun yi gemu yanzu kuma farin wata ya zo koma ku jira haka ku za ta zo Allah ya ba mu tsaurai mai amfani kun gane ƴan uwa yace to wannan berayen nan da suke cin wannan igiyar kwanakin ka ne zuman nan kuma shagaltar da duniya inda duniya take shagaltar da mutum ya mance da matsalar nan kenan kar ka ruɗa wannan zuma din ana kuma ce kai wannan hikima ta kai hikima to zaka ce ba haka bane mala'ikan mutuwa baya farautar mu kuma ba kwanakin namu na karewa kuma ba mu shagaltuwa da duniyan ne muna shagaltuwa kowannen mu ne in ya samu wani dan jinki mai kauri to sai ya dambe da zuciya fa eh to karatun nan barin dan huta yau agaji abin nan to Allah na nan yana nan ba wanda ya hana ka ji daɗi a duniya amma kar ka bari jin daɗi ya mantar da kai babban jin daɗi da ke jiranka Allah ka samu dace.